Amurka ta shirya wata muhimmiyar ganawa da ministocin kasashe kusan 60 domin tattauna yadda za a ƙara ƙarfafa yaƙi da masu tsatsauran ra'ayi. Ana sa ran taron zai mayar da hankali kan haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa, musayar bayanan sirri da kuma dabarun daƙile barazanar ta'addanci da ke ƙara yaɗuwa a sassa daban-daban da duniya. Duk a cikin labarin za ku ji cewar akalla mutane 11 ne suka mutu yayin da wasu 19 ne kuma har yanzu ba a san inda suke ba sakamakon wata mummunar gobarar daji da ta tashi a kudancin kasar Sifiniya. Gobarar ta bazu cikin sauri sakamakon tsananin zafi da iska mai karfi, lamarin da iya tilastawa dubban mutane barin gidajensu domin tsira. Jami'an agajin gaggawa da masu kashe gobara na ci gaba da neman mutanen da suka bace tare da kokarin shawo kan gobarar. Hukumomi sun ce ana ci gaba da tantance girman hasarar rayuka da kuma dukiyoyi, yayin da ake fargaba adadin waɗanda abin ya shafa zai iya karuwa. Gwamnatin Sifaniya ta bayyana lamarin a matsayin babban bala'i tare da ɗaukar matakan gaggawa domin tallafawa mutanen da gobarar ta shafa. Har ila yau duk za ku ji cewa ƙasar Iran ta yi jana'izar margayi jagoran kolin ƙasar wato Ayatollah Ali Khamenei a ranar Juma'a, fiye da watanni 4 bayan mutuwarsa sakamakon wani haɗarin sama, a daidai lokacin da musayar hare-hare tsakanin Amurka da Iran ke shafi kwanaki biyu tana ƙara tayar da fargabar sake barkewa yakin gabaki ɗaya. Labaran da za mu tattauna a yau. Amurka Marco Rubio ya gayyaci ministocin harkokin wajen kasashen sama da 60 zuwa wani babban taron koli da za a gudanar a birnin Washington a mako mai zuwa domin tattaunawa abinda gwamnatin Amurka ta bayyana a matsayin sake karuwa da kuma farfado da tsatsauran ra'ayin kawo sauyi a ƙasa da ƙasa. A cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka, taron zai bayar da hankali ne kan wato hanyoyin da kasashen duniya za su ƙara haɗin kai wajen daƙile yaɗuwar masu tsatsauran ra'ayi, musayar bayanan sirri, ana ɗaukar sabbin mabiya da kuma ƙarfafa matakan tsaro domin tankarar barazanar da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ke haifarwa. Ana kuma sa taron zai haɗa ministoci, manyan jami'an gwamnati daga sassa daban-daban na duniya ciki har da Turai, Asiya, Afirka, Gabas ta Tsakiya da nahiyar Amurka. Haka kuma ana sa ran hukumomin tsaro da na leƙen asiri daga ƙasashe za su halarci taron domin gabatar da rahotanni kan yanayin barazanar da suke fuskanta. Sai dai wasu kafafen yada labarai na Amurka sun ruwaito cewa ba a san ranar da shugabanni ko manyan ministoci da dama a Turai da za su halarci taron ba, saboda wasu gwamnatocin Turai ba sa kallon masu tsatsauran ra'ayi kawo sauyi a fagen siyasa a matsayin babbar barazanar tsaro idan aka kwatanta da ta'addanci, hare-haren yanar gizo da kuma rikicin Rasha da Ukraine. Rahotanni sun nuna cewa akwai bambancin ra'ayi tsakanin Amurka da wasu ƙawayenta kan irin fifikon da ya kamata a baiwa wasu batun a manufofin tsaro a duniya. Masu sukar wannan shiri kuwa na zargin gwamnatin Amurka da ƙoƙarin nuna cewa barazanar masu tsaron ra'ayi suna kawo sauyi fiye da yadda ake zahiri. A cewar su hakan na iya karkatar da hankali daga wasu manyan matsalolin da duniya ke fuskanta a halin yanzu. Sai dai jami'an gwamnatin Amurka sun dage cewa haɗin gwiwa ƙasa da ƙasa na da matuƙar muhimmanci wajen daƙile duk wata barazana tun kafin ta zama babban matsala. Suna masu cewa taron na Washington zai samar da damar ƙasashe daidaitu matsayinsu tare da ƙarfafa haɗin kai wajen kare tsaro da kuma zaman lafiyar duniya. Aƙalla mutum 11 ne suka mutu yayin da wasu 19 suka ɓace sakamakon wata mummunar gobarar daji da ta tashi a yankin Orsley da ke kudancin Sifaniya, kamar yadda shugaban gwamnatin yankin wato Morino ya sanar. Wani jami'in gwamnati yakin ya ce rahotannin farko sun nuna cewa 4 daga cikin waɗanda suka mutu 'yan ƙasar Birtaniya ne. Ɗaruruwan jami'an kashe gobara na daji agajin gaggawa na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan gobarar, wadda Moreno ya ce da alama ta samu asali ne bayan wani ginshiƙin layin wutar lantarki da ya faɗi. Daga nan gobarar ta bazu cikin dazuzzuka da kewaye da kuma garin Los Gandos a wato a lardin Almeria. Tsananin zafi da ya kai kusan digiri 40 a ma'aunin Celsius ya haddasa gobarar daji a sassa da kuma kudancin Turai a wannan barazana. Masu kashe gobara na ci gaba da fafatawa da manyan gobara a ƙasashen Faransa, Portugal da kuma Sifaniya, lamarin da ya tilasta wa dubban mutane barin gidajensu domin tsira. An gano gawawwakin mutane 11 din ne a cikin wani ƙaramin ƙauyen Bidar da ke kusa da Los Gandos. Ministan lafiya da kuma agajin gaggawa na Andalusia wato Sans
ya ce gobarar ta bazu ne cikin sauri kuma tana da matukar wahala a shawo kanta. Ya ƙara da cewa yawancin waɗanda suka mutu kuma dukkansu na iya kasancewa ba 'yan ƙasar Sifaniya ba ne. Tun daga farko gwamnatin yankin ta sanar da cewa mutum 12 ne suka mutu, sai dai daga baya Sanz ya bayyana cewa ana ci gaba da tantance adadin. Sanz ya ce an tarar da mutum 4 a makale a cikin wata mota, yayin da aka gano sauran mutum 7 a wasu wurare daban-daban inda ake kyautata zaton suna ƙoƙarin tserewa daga gobarar. Ya ce motar tana da sitiriya a gefen dama, abinda ke nuna cewa waɗanda ke cikinta na iya kasancewa 'yan asalin Burtaniya. BBC ta ce ta tuntuɓi ma'aikatar harkokin wajen Burtaniya domin samun ƙarin bayani. Sanz ya ce bayanin gobara a matsayin mafi muni ne a yankin wato Andalusia ya taɓa fuskanta. Shi ma shugaban na sada zumuncin cewa za ta fuskanci ƙalubale inda wannan gobara ta haddasa mummunan abubuwa matuƙa. Mutane hudu suna kwanci a asibiti saboda mummunan raunukan da suka samu, yayin da wasu 4 ma ke fama da ƙananan rayuka, ƙonewa da dai sauransu, inda suka ƙone da kuma ƙwarzano a jikinsu. Marino ya ce binciken farko ya nuna cewa faduwar ginshiƙin layin wutar lantarki ce ta haddasa gobarar, sai dai ya jaddada cewa za a gudanar da cikakken bincike domin gano musabbabin lamarin tare da ɗaukar mataki kan duk wanda aka samu da sakaci. Sanadiyar gobarar da ta tashi ta sa an rufe manyan hanyoyi, yayin da hukumomin agajin gaggawa suke kwashe kusan mazauni yankin 1000 daga gidaje zuwa wurare masu aminci. Prime Minister wato Spaniya Pedro Sanz ya sanar da watan Mayu cewa gwamnatinsa za ta tura mafi girman rundunar yaƙi da gobarar daji a ƙasar ta taɓa amfani da ita a lokacin barazara. Rahotannin agajin gaggawa da kuma sojojin Sifaniya ta sanar da cewa ta shiga aikin kashe gobara a yankin Galdodos. A watan Yuli, Sifaniya ta ce ta fuskanci mafi tsananin matsanancin zafi na rana tun daga shekarar 1950, inda a wasu wurare yayin da zafin ya kai digiri 42 a ma'aunin Celsius. A cewar hukumomin bayanai kan gobarar dazuka da tarayya wato EFFIS, a bara gobara ta kone fiye da hedkwata 393 na kasar Sifaniya, adadin da iya ninka matsanancin da kasar ke samu sau 6 tsakanin shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2024. Masana sun ce sauyin yanayi na ci gaba da ƙara zafin duniya, kuma nahiyar Turai ita ce ke da nuna dama cikin saurin fiye da kowace nahiya, inda zafinta ke ƙaruwa kusan ninki 2 idan aka kwatanta da matsanancin ɗummar duniya. Sakamakon haka ana fuskantar ƙarin zazzafin lokutan barazana, ƙarancin ruwa da kuma ƙaruwa da kuma tsananin gobarar daji a faɗin Turai. Masana kuma sun ƙara gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakan rage sauyin yanayi ba, ana iya ci gaba da fuskantar irin wannan manyan gobara akai-akai a Turai nan gaba. Iran ta gudanar da jana'izar jagoran kolin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei a ranar Juma'a fiye da watanni 4 bayan mutuwarsa sakamakon wani harin sama da aka afka masa a farkon yakin da ya barke tsakanin Iran da haɗin gwiwa Amurka da Isra'ila. Jana'izarsa ta gudana ne a birnin Mashhad da ke gabashin Iran, wanda shi ne garin da Khamenei ya taso. Dubban mutane daga sassa daban-daban na ƙasar sun taru domin yi masa bankwana, inda aka ɗauki akwatin gawarsa wanda aka lulluɓe da tutar Iran zuwa harabar har haramin Imam Reza, ɗaya daga cikin wuraren ibada mafi tsarki a ƙasar Iran. Kafin a kai gawarsa a Mashhad, an gudanar da jerin bukukuwan jana'iza da kuma addu'o'i a wasu birane ciki har da Najaf da kuma Karbala na ƙasar Iraki, inda dubban mabiya da magoya bayansa suka halarci domin yi masa addu'a. Jana'izar ta gudane a wani lokacin da ake ci gaba da fuskantar matsanancin tashin hankali tsakanin Iran da Amurka. A cikin kwanaki 2 da suka gabata, bangarorin biyu sun sake musayar hare-hare, lamarin da ya ƙara tayar da hankalin ƙasashen duniya kan yiwuwar rikicin ya sake hirkicewa zuwa cikakken yaƙi. Yayin jana'izar, jami'an tsaro sun tsatsaura matakan tsaro a Mashhad, inda aka girke jami'ai da dama domin tabbatar da zaman lafiya yayin gudanar da taron. Abin da ya ja hankalin mutane shine rashin bayyana sabon jagoran kolin Iran, Mujtaba Khamenei, wanda ya gaji mahaifinsa. Duk da cewa an naɗa shi a matsayin sabon jagoran koli, bai fito a bainar jama'a ba lokacin da ake jana'izar, lamarin da ya jawo cece-kuce da hasashe daga masu bibiyar siyasar Iran.
Masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin rashin fitowarsa na iya kasancewa saboda dalilan tsaro, musamman ganin yadda rikicin Iran da Amurka ke ci gaba da tsananta, sai dai hukumomin Iran ba su bayyana dalilan hakan ba kawo yanzu. Ayatollah Ali Khamenei ya kasance jagoran kolin na tsawon shekaru masu yawa, kuma shine mutum mafi iko a tsarin mulkin ƙasar Iran. A matsayin jagoran koli yana da ikon yanke hukunci kan manyan batutuwan tsaro, siyasa, sojoji da kuma ƙasashe. Mutuwarsa ta zo ne a lokacin da Iran ke fuskantar kalubale masu yawa, ciki har da rikicin soja da Amurka da Isra'ila, takunkumin tattalin arziki da kuma matsin lamba daga kasashen yamma. Yayin da ake rufe shafin rayuwarsa ta hanyar jana'iza da aka gudanar a Mashhad, idanun duniya na ci gaba da kallon matakan da sabon jagoran kasar zai ɗauka wajen tafiyar da Iran, musamman dangane da rikicin da ke tsakaninta da Amurka da sauran kasashen yamma. Har yanzu ana ci gaba da samun fargabar cewa idan ba a koma kan teburin tattaunawa ba, rikicin na iya fuskantar tsanani, lamarin da zai iya shafar tsaro da zaman lafiyar yankin gabas ta tsakiya gabaki ɗaya.